watan sababu tsayawa ba jini kaga hukuncin namiji kenan amma har an samu mace maza yana jini to yafi karkata zuwa mace hukuncin duk da yake akan mace mai lafiya wace ba mata maza ba yana kansa dan wannan zai iya tunda yana jini zai iya daukan ciki zai iya haihuwa kaga ya karkata zuwa mace ne saboda haka duk hukuncin da yake kan mace na barin sallah in tana jini shi ma in jini ya zo sai ya bari wannan shi ne kawai abin da yake hukuncinsa mace ne ya fi ƙarfi a mace hukuncin Allahu a'lamu alhamdulillah wa utika salmanun daga cikin wato mu'ujizozi da shehu yake faɗa na manzo Allah ya ce utika an yanta salmanul farisi bi shauki habibina sababin shaukinsa masoyinmu annabi muhammadu da aka shuka dabinan nan ya fito nan da nan aka yi komai aka gama shi kenan aka yanta shi sai na abubakar ya sai shi aka mai da shi da ya bar wajen inda yake bauta ya koma wajen manzon Allah salman al-farisi da tije kirki dan shi ya shekaru kafin musulunci kafin ya zo ya sadu da sannan ya sadu da ma'aikin Allah ya musulunta a Quba a Madina kaga yana da shekara 60 da haihuwa a duniya sannan ya sadu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma bayan wafatin ma'aiki alaihi salatu wassalam ya dade a duniya bayan wafatin annabi ya samu shekara wajen kusan 50 a duniya bayan wafatin annabi da shekara 50 sannan ya wafati yana da shekara 60 kafin musulunci ga Musa da annabi da rayuwarsa shekara 60 annabi ba duniya yana da shekara 120 Allah ya kara masa yarda amin na wala tatana halu malatul mujallada mujizozi da abun mamakai na manzo Allah babu tana karewa koda wato na cika mujalladi ina mai rubutawa ina mai fadar mujizar manzo Allah li'anna allazi domin hakika wannan lil'anbiya min khawariqin ga annabawa na daga keta al'ada na mujiza bihi nala hal arsalu da shine manzanni ne da shi da manzan Allah ne manzannin Allah suka samu khairan kuma alkhairi suka samu muhashada Allah muhashada alherin kuma abun gwaba bawa duka daga manzo Allah kaza ka karamatun haka nan karamomi li ahli wilayatin na waliyai ahlun wilayaya faminhu unilu ma unilu daga manzo Allah ne aka samar da basu abun da aka basu liyuhumada na fadi wannan ne domin ayi godiya da yabo ga manzo Allah shine wasilatul khairati karamomi mujizozi daga gare shi annabawa da mursalai suka samu karamomi na waliyai da salihan bayi duk daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne suka samu aya barru ya ubangiji mai alkhairi ya kafi ya mai shin bayi bijahi nabina na kiraye ka na roke ka albarkacin annabinmu muhammad litarzuq ubaidan ka arzuta wannan dan bawa na kashi ne ni ya ma ya rumu da duk abin da yake so wa turshida shiryatar da shi ya arzuta shi mu Allah ya arzuta mu amin Allah ya shiryar da mu amin na litakfiya anna na kiraye ka kuma ka ije daga barinmu waqfi nadhar sayyidi jami'a shururin katum kadakarimu dukkanin sharrori ya mahallicina Allah qad qadaita haqiqa abinda ka hukunta na sharrori akanmu na roke ka Allah ka ije shi ka tunkude shi wa ayida kuma ka karfafe mu bayan ka tunkuda abinda ka hukunta na sharrori akanmu to kuma ka karfafe mu ka ba mu ikon tsayawa da binka wannan magana ce da take nuna da zuwa hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yace ba abin da yake juyar da qara'in Allah da kaddararsa sai dai addu'a tana yin addu'a Allah yana fasawa a tunkude da sharori da kaddara da aka tabbatar za ta samu shi yasa ake tsayawa ake addu'a ake tawassuli da manzon Allah na'am abin shi
نعم ومد صفاتي الله نارو كيكا كيدا دين صفا صفا تا صفوفينا من صفاتك دقا صفوفنا ناكا يا الله سرمدان تطرر كيتا دي غريني وكا ملي إرفاني كتكا كومغا سني ناكا وإلمي كتكا كومغا إلمي نادكا باني وصددا كتر تدني وتبصرني الله كغان الدني والمنتمين لحزبنا ما سجن جنوا جمع ام سوني مو اهل الفير تتجانيتي مناهج حق الحق غان الدم دسو تفركن نن غسكير غسكيا دهران متغزامني مؤبدا زما ابن تاكاوا دبي اوجن متفركن غسكيا وتهدينا نهجر رشادي كشريتد دمو تفركن نن نشريا اي متان حالن كسن شيوان مموشوا غبني لأهل التقى أهل زوران الله والفوز لكم ربوتا جندن أهل انكسن شيء أم منا رندنا مجندا أبر رندنا انتروا معنا منا دنق لمنا سنجونا تنع عالم الأرواح ممذم أردنق لحكا صلاة وتسليم صلاة إن الله دقيس وصا على من سمد به جميع الورى والصحابي والآل لآل ين أحمد النبي أحمد حرف الجيم حرف الجيم جميع شؤون الخلق من شان فيلك فأيني وكلكالي وضرسي ولقلك كلامي ونقصي قد خدمت لذكره بذكر رسول الله أعلو وعرتقي جليل جميل خلقه ذكر ربه بشير نذير رب سلك مصدق خليلا يمر بي على خضرة السنا أغادي لبانات الفؤاد الممزق ألا ليت شيري كيف ينفى ونازي وموجك فإنك مهراب الوجود ووجها وإنك باب الوصل للمتحقق وإنك ختم الأنبياء فلا يرى نبي بعيد المصطفى القرم فيلك مسيلمة الكذاب حاول كونه شريك له في الأمر ماذا تمجدك وربي حق الحق يبذل ضده ولو سعى نور الحق آل تزندك فقد جد في تحقيق دعوى وجوده ولكن ربي غالبا كل فيلك فهو زبد قد زازها الله كيده وتبقى منافي الخلائق ترتقي وإن قريشا كذبوه وقاتلوا فمزق سيف الحق آل تفسك أباد جموعا كذبوه وحاربوا أفاد علوم الحق كل مصدق قالوه وعازوه عطوا فلم يزل برفق ولين مرشدا كل موبك فيا ربي فاسلك بصراط محمد ويا ربي فانصرني على كل مبرق ويا ربي حققني وبصر قلوبنا وصابي وعبابي وكل موفق بجاه نبي الحق ثم صحابي عليه صلاة دائما لن تفتك حرف الجيم حرف الجيم شيخ يشي جميع شؤون الخلق دك نشانوني نهلتر الله باكي ديا من شان فيلك ينا دك شاني ديتك نبب متم درجة شيني النبي محمد صلى الله عليه وسلم فعيني إدانياتا وكالكالي دكرجينا ودرسي دتكدونا ولقلقي دهرشينا دكا كلامي القلمانا ونقسي دتودونا نربوتو قد خدمت لذكره حقيقة ناهد امتد دك أبندنا أنبتنا لذكره دسوبا أنبتنا من ذا الله بذكر رسول الله أعلو نيكو إنياز أعلو na daukaka daukaka ta zahiri wa artaki na daukaka kuma daukaka ta badini bi zikiri rasulullahi da sababin ambaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jalilun shi manzo Allah mai girma ne jamilun kyakkyawa ne babu irin sa hulquhu nabi'u insa zikiru rabbihi ambaton ubangijinsa kawai
وإنك لعلى خلق عظيم. نعم. بشير. مي بشارة نيدا الجنة كما سبن الله. نذير. مي غرغديني داوتا كما سسابن الله. رب صدق. منزون الله محمد ما أبو شنغسكياني. مصدقي. أبن كما غزغتاواني. خليلي يا مرابي يا بدا دينا غدا بيو هنكلينا دا كما واتو زوشيانا مرابي كشودي دني كتفي دني على حضره السنا بس حضره تدوكك تا غرما تا يبو كوكو حضره تبيو شيني حضره من الله كاينه كان دام انا كان دين ان كو نجي wannan hadara uqaddilu banatil fuadin na samun biyan bukatun nan na zuciya al mumazzaki zuciyar ko tawa abin kekecewa da san ma abocin wannan hadara shine annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ala laita shi'ri am ku saurara ina ma ina ma dai sani na kaifa ahadiya indahu waya alqawrina awajan manzo allah ban sani ba wai yanzu ya alqawrina ne na manzo sallallahu alaihi wasallam fa inna lahu indi akwai alqawri zakananka da manzo allah sallallahu alaihi wasallam sai ce eh haqiqa tabbas awajena akwai alƙawari ga manzo Allah muwaffiki wallahi alƙawarin nan kuma abin ƙarfafawa ne muwaffiki ko na'am alƙawari mai ƙarfi zakanina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amman kaza amban kaza amban komai ka kabdi ya bani sallallahu tabbatar mun da wannan alƙawarin halaftu lahu bizati shehu yace na yi rantsuwa lahu gare shi mana saboda shi annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam na rantsa bizati da zatin allah amma rantsu wannan saboda manzo allah nayi abinda ko na rantsa inni haqiqa ni inya uhibbuhu na san manzo allah widadan soyayya safiyan zarkakake kaga yayi tafannuni ko uhibbu yayi amfani da hubbu amma wajen zuwa da manzari sai canja dan tafannuni uhibbu bai ce hubban ba sai ce uhibbu wudadan da cha awaddu wudadan kaga ya zo da jinsi daya amma saboda tafannunin shehu da lugha sai ya ce uhibbu sai kuma ya dauko ni kalmar tace muhabbar sai ya masdari da ita kuma da wannan da ya fara da shi wannan yayi fi'ili mudari'i da shi wannan kuma sai ya dauko ta kuma yayi masdari da shi na takidi uhibbu ina son manzo Allah wudadan soyayya safiyan zarkakakka fahawa naji haqiqa soyayyar annaba nan ne tafarki na na aqida wa maudiki nan ne kuma tafarki na ma na takawa na fili da ake tafiya duk askan soyayya annaba nake sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam fa innaka mihrabul wujudi haqiqa kai ya rasulullahi kai ne mihrabi naka santattu mana wajen duba wasu kamar anta annan mihrabin masallaci kowa ba na yake kallo ba to annabi kenan kowa abin kallon sa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da fuska nan take kallo to kai ne wajen duban halitta da fuskokin su da suke kallo sallallahu alaihi wasallam wa wajhuha kai ne kuma fuskar halitta da take kallon kai ne nazir kai ne manzur kai ake kallo kuma kai ne mai kallon kai ne wajen kallon halitta da fuskokin su kuma kai ne fuskokin halitta sallallahu alaihi wasallam wa innaka babul wasli haqiqa ya rasulullahi kai kofa ne na saduwa da Allah lil mutahaqqiqi ga wannan da ya haƙaƙar da Allah ya tabbatar da Allah to kai ne kofar saduwa da Allah gare shi wa innaka khatmul anbiya'i haqiqa ya rasulullahi kai ne cikamakin zurin nan na annabawa fala yura babu ana ganin nabiyyun wa ana annabi wa'idal mustafa alqarmi bayan annabi mustafa wanda yake sadauki failaki babban mutum mai girma mai asali mai daraja bayan ka ba wani annabi la nabiyya ba'dahu abadan sallallahu alaihi shine khatimun nubuwati war risalati alayhi salatu wassalam musailamatul kazzab yace mu
Musailamatu makaryaci mutumin Yaman hawala kaunahu sharikan lahu yayi kokari kore kasancewarsa ya zama abokin tarayya ga manzo Allah wajen annabta shi ma yayi da'awar annabta anje an san kissa ko ta yayi kokari fil amri cikin lamarin annabta mahadata mashduki ta mashduki yayi cika baki wajen cewa shi annabi ne na ƙarya mahada tsantsar cika baki yayi cika ya wahala abinda Allah ya baka in baka tsaya anan ba ko mu a rayuwar mu zaka gani kai da dan uwanka Allah ya maka wani abu yace bai yarda ba sai ya kai ka sai ya je innaka je kuma Allah bai shirya masa ka ba wahala yake kawai karshe ya fadi ba nauyi to Allah ya aiko annabi manzo Musailamatu kuma ya matsa shi bai yarda ba ko da yake a lokacin tarihi ya nuna an samu mutane daban-daban bayan ma bayan shudewa manzo Allah ma wasu ma sun yi da'awar annabta duk sun tarwatse sun fadi a banza waɗansu sun je ne sun dawo an ce mutan nabi ya dawo shi da ma cha yi shi annabi ne amma ba dan komai saboda tsananin tsabar iya waka shi daga bayan nan ne Musailamatu aka ya lalace ya kare a banza kai karshe ma mai ta tsina fa ba cha yi shi ma manzo bane to haka lamarin ma sadan annabi ne ba sa karewa saboda girman darajarsa shi ko Musailamatu an san hatta wayi saboda bai kudi ne basarake ne haka yake sa ake security manzo Allah ko baki manzo Allah yana fayyaman amma yana da security anan ko baki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya turo sai an zo an binkita an tabbatar suwaye suka sallama suwaye da abin da aka yi in wahayi aka yi komai aka yi sai an yi daga cikin abubuwan da aka riska aka samu wahayin da ya ta kwaikwayon manzo Allah ya kwaikwayi wahayiyyaka daban-daban na Allah ya kwaikwayi alamtara kaifa ya kwaikwayi kulliya ya kwaikwayi lam yakun haka dai irin surori daban da abin da yazo yaji an ce ga abin da aka saukawa da manzo Allah sai ya je yayi ai muntakhabatu da an ka kawo irin su a tarihin su ko ya matsa shi sai ya zama shi ma annabi ngani har manzo Allah ya aika masa da wasika cewa ya miƙa wuya ya miƙa wuya kubuta asalim ta salam assalamu ala man ittaba al huda ya rubuta manzo Allah min muhammad rasulullah aka sa sayyidina ali ko ma rubutan ma yake aka rubuta ila musailamatu bin al musailamatu al yamani ad'uka bi ayati al islam asalim tasalam assalamu ala man ittaba al huda aka buga stampin din annabi aka kai wannan shine wasiƙar da manzo Allah ya aika masa da ita dan manya annabi ya girmama su har kafirai kowane basarake da mai jin isa na dukiya a duniya annabi ya girmama su ya aika musu da sako su bi Allah su miƙa wuya haka annabi yayi sallallahu wasu siraddi mai kyau wasu su mummunan raddi kowa abin da yake shi ya gani Musailamatu maimakon ya miƙa wuya sai yayo wasika zuwa annabi shi ma amma shi cha'i yana kiran annabi zuwa sulhu su yi sulhu saboda ya dauki lamarin san zuciya ne ko shedanci ne bai san wannan na annabi na Allah bane sai ya ce yana kiran annabi zuwa sulhu su yi sulhu shi ya zama manzon Allah a Yaman shi ko manzon Allah ya zama manzon Allah a Makka tun kafin annabi a hijira ake buga da Musailama har ma'aiki ya koma ya hijira Musailamatu bai miƙa wuya ba sai dai shi kawai sulhu yake soye da manzo Allah sai ka ce wani gwamnatin jiha wai shi ya rike maka shi ya rike yama to annabi duk duniya ya rike ba wani yanki da ba na annabi amma arsalnaka illa ka fatallin nasi bashiran wa nazira kai kana shirme kana hasada annabi kun ji shi ko sai ya rubuto yace min Musailamatu bin Musailamatu al-Yamani min Musailamatu rasulillah ila Muhammad rasulillah
وصلوا نداء كنا النبي يا رسول الله شما رسول الله أدعوك إلى الصلح يا محمد ألا أن تكون رسول الله في مكة وأكون رسول الله في اليمن سيكتشي دولي والله حسنا بتيبا تندى قناني النبى عليه الصلاة والسلام يتشي مسيلمة هذا كذاب ونمقر يتشي شيني شيهو يلوكي ونيتشي مسيلمة الكذاب سيسا أزو أبا أكذو أيتورو إن سيكوريتي سنة كوما سكتشي أي أنسو كان سورة الفيلي أنسو كان سورة كذا كوش سورة أكا سوكر سيأشي قداكي يا كل كنسا يا دادي يا دادي يا هلوى يتذا نذا نسي فتو دشيما إرن أبن ديجي دا أكتشي أنسو كد سورة الفيل يتشي سكران تايدي ألم ترى كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في ترليل وارسل عليهم طيرا قباديل ترميهم بهجارة من سجيل وجعلهم كأسف معقول سيدوك ليلي دني وهي شيد أولا sai tashi shi mai ƙarya da masu bin sa duk sun san makaryata ne sai yana ji sai ya shiga daki ya kulle bai fito ba ranna ya fito sai ya ce ai wannan surar da aka sauka wa da Muhammadu a Makka ni ma an sauka min da ita man cewa nayi ban gaya muku sai ya ce ga tasa suratul filin ya zano shirme sai ya rubuta alfilu malfil وما أدريك ما الفيل زيلها دويل لهذا أكيد وأن لي لي عند شرمي يا أنت سورة الفيل كوا يصير دكوا جوا ويد جوا يكيم تيري ربنا ندري سن أكرش يصير الله لا شيء لو تمشي أيام عندهم وتو بلونيا تانن كاش تادامي شاو كدي وأنا متم سيتشي توي تما النبي kasan Allah ko akabiran yana ladautarwa kamar magana da Ibn Da'ilah al-Askandari ne shi Musailama tufa ya san manzo Allah manzo ne ya san gaskiyar lamarin kuma suna da labari tuntuni daga ma'anar kitabu cewa zai zo a Makka ga sifarsa ya tabbatar sosai shi sa shi ma sai Allah ya hada shi da wata mace wacce ita abin ma da ya sani bata sani ba ma kawai ita ma tana da kudi tana da mabiya kawai jam'iyyata ita ma kawai ita ce manzan ana ce mata sijjahu ko dama malam ya faɗa ce shi lamarin Allah ya zo a hadisi ko hadisi qudsi Allah ya ce idan wanda ya sani ya saba mu to sai in hada shi da wanda bai sani ba ya kace kace da shi idza asani man arafani usallidu man lam ya'rifuni sai an hada shi sai yazo shi da yake sai Allah ya kawo sijahu kawai sai ta ce ita ce annabi nan da nan sai ta zama ta mallake mutanansa duk suka yi ta koma wajenta sahabban sa na annabtattan sa suka bi mace mai kudi to anan ne yarsa yadda sai ya shiga damuwa sai kyale na manzon Allah ma sai ya shiga neman wannan matar sa sulhun ta tace ina ka dai rike annabta ka rike tawa kawai to sai ya sa bokayi aka yi mata sihiri sai ya mallake zuciyarta da ya ga ta bi shi ta karkata tana son sa an mata sihiri kawai sai ya aure ta da ya aure ta suka zo aka zauna sai ayi sulhu to wai zai zama annabi ni nake tunda dai ni ne mijinki to shine anan taban masa shine ya zama shine annabin ƙarya kissa Musailama tana da tsawo da abubuwa dai kadan ne amma shehu ya ishara da ita ne yawa to yayi kokari ga ya kokari ya wahala akan cewa sai ya zama abokin tarayya ga annabi a cikin lamarin annabta Allah kuma ya ki na'am fil amri maharata mashriki wa rabbi hiqqul haqqa ubangiji na Allah yana cancantar da gaskiya shine addinin Allah da manzancin sa yubdilu din
يرده ينا باتكيش يسشيني أنبت قريات مسيلمة ولو ساء نور الحق قود دي أهل تزندق أهل زندق أنت سكبات حسكي أننا غسكيا أما الله ينا تبتد غسكيا أهل غسكيا فقد جد في تحقيق دعواه حقيقة مسيلمة يايكو غريج كن تبتد أوسكي واشي ما منزوني جهده غير قرنس يايكو ري ولكن ربي سيدي حقيقة شوى وبنجينا الله غالب كل فيلكي مباد رنجاي دي قدكم ببم تمي جرمامي أسليمي قسكيامي درجة شيني النبي محمد صلى الله عليه وسلم فهو زبادون شيكو مسكو سيلمة كمباني كمبر رواني كمبر بنزاني على لكوي شو والله ماذا واو قد زهزه الله كيده حقيقة وبنجي الله يعني سنتر كيدن سدقبر منذ الله معنا الله دي يابات كيدن مسيلمة وتبقى منافئ الخلائك ترتكي أبوبوان أمبانينا لتا تونزو أتكين أنبتا تمنذ الله ترتكي تناتتشي قبتنا تدوكك وإن قريشاً شهو يتي حقيقة قريشاً كذبوه سنصريف انتد من ذال وقاتلوه سنكما ياكيشي فمزق سيف الحق تقوبن الله نقص كياسي ككيتا أهل تفسكي أهل النفاس قنشي دك أكا ييا قاسو أباد جموعاً يا هلكد ترتارن أنك في ريشي من ذا الله كذبوه لسك سريفاً تدشي وحاربوه سككم يا جيشي أفاد علوم الحق كل مصدق يا فائدن تد إلمي نقسك يا إلمان نن لدني قدك نمي قذغتاوا قلوه سك من ذا الله وعاذوه سنشو جيشي أتوان dan kangara kawai ba abin da yake suka cuce shi suka zagara ba abin da ba siyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tsane shi saboda kangara da hasada amma duk da haka ko kaji ka ba ka da kudi ka kwantar da kai kana da kudin ma shi ni ban yi da ka shawaye addu'a Allah ya san inda yake zuba talaucin sa to yaje can ya zuba musu gaskiya kai shi can bola wa najji jami'al mu'minina man ibtala ibtila ka tsayar da dukkanin mu'mina ya ubangiji Allah daga ibtila'i turakihimu ya rabbi ka daukaka su mu'minai ka girmama su ya ubangiji Allah bishukuri da'iman su zamanto suna masu godiya gare ka tutur mana ka ba su sujudadi kullun su ta shukran alhamdulillah shukran mu zama bayan Allah masu godiya ba bayan Allah masu hakuri ba kullun ko shehu na cewa Allahumma ja'alna min ibadika sabirina من عبادك الشاكرين لا من عبادك الصادرين ابام ابام شيم ميغوديا كلما زما الحمد لله شكرا الحمد لله رب العالمين كلما باكين ما زما غجغجه ده ماي كو دفر الله شيخ الحمد لله با ما زما باين حقوري با يو باب وباب لا دي حقورا يا حالي تو سيري حقوري ya iyalai muna ba su hakuri na me ba wannan munan iyalai suna ba mu hakuri ne tunda komai babu matsala ko alhamdulillah garin shehu amma ba yadda zakai ka bude can ka shiga hanyar talauci ba dole ka ba iyali ya hakuri ba ko ta gudu Allah arike annabi ayi sallallahu alaihi wasallam نعم فإنك ملجأ العاجزين حقيقة يا رسول الله كي ما فكاني نما زيرا نجي أيو مجللا كما جرم ما سو النبي كجرم ما مودن البركة ما زال صلى الله يا ربي يا أبنجي الله يا من جنده الدهر غالبون يا ونن
dare indana samu ta kazamani ita ce mai rinjaye walau da ufat ara uhum ko da ra'ayoyin su ta yi rauni Allah kai ka tabbatar da haka kace wa inna jundana lahumul ghalibuna ya mu'ammala ya abun buri Allah na kiraye ka na roke ka lakal hamdu jinsin yabo ya tabbata gare ka wa shukrul musarmadu da kuma godiya abin dawamarwa da iman tutur falam yahsha man yalja ilayka tawakkulan ya fake zuwa gare ka yana mai tawakkuli da kai babu yana jin tsoro na komai da komai na musiba salatun wa taslimun salatin Allah da gaisuwarsa su tabbata ala daha ahmadin abisa daha ahmadu wa alin da alai wa ashabin da sahabbai wa man kana mursala da wannan ya kasance abin aikowa na daga annabawan Allah alaihi salatu wassalamu harful ha'i hawal mustafa al mughtar khalada mudmari wa kulli wa juz'i fa wa sirri wa mazhari إذا دعا ضوء البدر ملت لذكره وأذكره في كل مرعى ومنظر وأذكره عند الأغاني وإذ حلا مذاق فهو أمري مذاقي ومسكري وأذكره عند البلا ونقده وأذكره في غيبتي مثل محضري وأذكره عند الحبيب ولم أكن لأنساه وقت الأجنبي المقدر ولست أرى مستحسنا غير وجهه فليس جمال غير وجه المدسر مرادي كون المصطفى عين عينه وإلا فموتي فيه شوقا لعنصري ولولا امتزاز في الجنان بنوره لما حن نحو الخلد كل مبصر وليت رسول الله كان مسائرا لبرها منارا خالدا كل مسعر وليتي كسب دين إذلين فوقه وليتي كصديق ليتي كجعفر وليتي أكون اليوم تربة نعله وليتي أراكم للأمين المبشر وليتي يوما كنت شربة مائه وحامل كأس للبشير المنور أعلل نفسي بالوصال فعله يجود بوصل للرفيق المحرر صلاة على ياسين محمد مع العال والأصحاب بغير مبتر نعم الحمد لله الحمد لله الحمد لله